babatin kiyasi bare adadin kiran suna kanin ka shiga wanda kawai wace tona silarsa ne ake karɓar dukkanin su masu na halayi a sawaliyai ba ni barin ku duk sanyi kuna a kirji na san ku ba za na daina hawa yare da ke sanyi ba za na saki rai sai in kama ganye ba ina da sarki ba za na buɗan ba fadahe ba dai ka so uwa ka so ƴaƴanta ba wai ba da hankali na ba zan shiga gun magauci ba ya faɗi banga abun tsoro ba ina da ke umma banga mai cutar da ni ba ina da ke umma ni ba zan yi kuka ba ya faɗi ma Allah tsare ni ji da kai da nuna ni wane ne tsare ni aikin riya a dukkanin launi tsare ni sarrakan shaidan karya iske ni kada ɗani san ɗa ba hawai dan halina ba da saƙon ka ya zo shi ma kuma ma iya ƙabilar sai zo da saƙon ma yana wucewa wani sake yi wa duba ya mai gida na kai ko kana zuwa ka cike saƙon makagina gabas da yamma kudu da arewa maulana ka aika saƙon ka babu dare bare rana mulkin ka da'iman babu inda bai je ba cin wani abinci dabino ɗaya daga safar zuwa yammaci wata ran dabino ma babu ba za ka roƙa ba ya mai gida akan kake rayuwar ka aya masoyina wata ran kaɗanci wata ran ko ka kwana maulana ba abun da ba gidan ka aya masoyina bai taɓa kwana da nera a ciki na yi ba ya mai gida cikin kadarin sadiqul awwal ta zuciya ta ce mun shi ɗaya ne a yi tala abin kiran rabbuna a tun kalkatul awwal a san hakikar ka ba da igun halittu ba ya mai gida
motsina, ni dai kawai ka karɓe ni ka share kukana. Allahu ka sani yadda nake ta jin abba. Ka daɗe ni sirrin yaban shi ba don halina ba, a buɗe ƙirji a wanken zuciya rabba, a zuba wa ruhi ko da ba zai ɗauka ba. Ya mai gida ana ni banda buri wallahi face ka karɓe ni, in dai ka so ni to kowa ni ya kyale ni. In duniya za ta taru a kai na taƙini, na tabbata hakan ba zai daɗe ni komai ba.